yanzu wani nan da za a tambaye ko wata a ce mai tsakaninka da Allah ko tsakaninki da Allah kin taɓa yin kuka saboda lahira? Kuna ganin ba za a samu wanda ba su taɓa yi ba? Na? A ce yau mutum ya kwararar da hawaye, ya yi kuka ko da daddare ko lokacin sahur ko lokacin dare, ka yi sallah cikin duhu, ka tuna da duhun kabari, radda za ka bar ko ina ka koma cikin kabari a ce yau ka taɓa zubar da hawaye. Kowa ya je tambayi kanshi. Da ni da kai da ke mun taɓa yin kuka kawai saboda lahira? Mutum ya tuna da tsayuwar kiyama, radda za a tsayi tsirara, kufatan uratan hurlan, babu kaya, babu takalmi, babu sutura, kowa haihuwan mamansa, kuma maza da mata a cakuɗe. Mutum ya taɓa yi, kuma yana tsaye ɗin nan za a zo